duniyar Facebook ta haddasa da sani ma ake cikin abokina ani da na ganka na san sigari ake cikin a kwana biyu lafiya kallon wallahi ani na ganka na san sigari na ma dan fusan ori falmal ka san ta mun daɗin sha wallahi wallahi kai falmal a ba ta koi a ba shi koi a bai shi a dan da ko mun rotimus din nan kamar za ta dan fi daɗin iya ne ko to amma ban da goro ba a kakka wani damu kawai kakka wani damu hada ma shi kwali ni babba shi ma kawai wallahi buki zanje wallahi wanka zan je zafi nake ji wallahi kashi ma nake ji wallahi tallahi bari je gida da da ake ciki ina da bayi inda irin ku ne ina da bayan ku na san na saba da to ya mun daɗin kashi wallahi ina jin daɗin nan ma ai gane ba wai ka ce ma dole din gidan in dai daɗin kashi ne baba mallan Allah ka shiga nan kawai ka ba sar irin dole din gidan ya mun daɗin kashi wallahi bari ga ma gidan ka gani bari ne zamu yi waya da mu da Allah karkare na wa ko manyan kasan da suke sata ba su sata ba ne ka gani ba wanda zai zo gurin ya mun sata kai ka ba sar mana wanda mutane suna kallon turo bread nan me bread kuma kai ka mutane su ne ka turo mun bread nan ban san renin wai tsoho da kai da yara da mata da wai ka turo bread nan ka ai ba kai na faro banza kana sata to shi ma yayi ai ni ma dana ne